za ka samu a ciki. Ƙur'ani ta ƙira'a duk malamin da kake so waɗanda aka sani ƙurra'u manya-manya to akwai karatunsu. Za ka kama ƙur'ani ya karanta ma kana sa'annan ka zaɓi ƙira'ar wanda kake so sai yana karanta ma ƙur'ani a cikin wannan application ɗin. Yana karantawa ƙur'anin yana tafiya da kanshi. Idan ya ce misali idan ya ce bismillahir rahmanir rahim sai ta ja sama, alhamdulillah rabbil alamin ta jaye, ar-rahmanir rahim ta jaye, aya ta gaba ta shigo. Wannan application ɗin idan ka diba gashi nan mana sahihul bukhari, sahihul muslim, sunan nisa'i, sunan abi dawud da sauransu ga sunan duka zaka iya samu. Sai alƙibla ga ta nan zai nuna maka inda alƙibla take, bugu da ƙari ga yadda zaka yi apply ɗin sincerity in wadid ayyukanka zaka same su. Idan kana da tambaya babba to akwai wurin da ake yin tambaya manya-manyan malamai na duniya su karɓa ma a cikin wannan application ɗin. Da yake ni na riga na yi downloading ɗin shi kun ga gashi nan ya nuna min in updating. To application ɗin bai da nauyi yadda za ka gano shi, mutum miliyan 5 suka yi downloading ɗin shi kuma MB 30 ne kawai, MB 20 ne kawai yake ci, kuma mutum daga ɗan shekara 3 zuwa sama za su iya downloading ɗinsa. To abinda za ka idan ka download ɗin sai ka fito ka shige shi kamar haka. Misali alhiwa gashi ina shigan shi kamar haka, gashi nan zai bude, gashi nan ar-rasail ba shi nake so ba sai in yi skipping daga nan kun gani gashi nan share of, to yanzu dai duka ba shi nake so ba, sai in dawo in yi gashi nan ne abinda zan yi. Idan hadisi nake so ina shiga nan kun ga ga sunan ne hadisai, sahihu muslim, sahihu bukhari, sunan abi dawud, jami'ut tirmidhi, musnad ahmad, muwatta malik, riyadus salihin, arba'un an-nawawi, adab al-mufrad, mishkatul masabih, shama'il muhammadiyya, hadisul qudsi, bulugul marami, duka zaka samu a cikin wannan. Sai tasbihi gashi nan zai rika kirga ma kana tabawa, gashi nan yana kirga ma kana gashi idan askar kake so shi ma gashi nan zai rika nuna ma shi ma yana kirga ma gashi akwai abubuwa da dama, sunayen Allah zai rika karanta ma da kanshi gashi kamar haka. Gashi nan zai ci gaba da karantawa, yana loading. Idan kun lura gashi nan zai ci gaba da karantawa saboda network ne ya dan wani yawa. Gashi nan yawa. Bayan nan kuma ga kalanda ka gani gashi zai nuna ma kalanda ta musulunci da ta turawa idan kana so. Bayan nan knowledge, idan aka yi knowledge gashi nan sira, Qur'anul Karim, al-Islam, al-Adiya, al-Azkar, addu'o'i, su'alin wa jawab. Nan ne zaka shiga ka yi tambaya a ansa maka, ko ka ga babbar tambaya an riga ansa ta. Wa alaikum assalam, lafiya kalau insha Allah yau. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu kawo muku ci gaban yadda za ka yi amfani da wannan application. Saboda haka domin ci gaba ku danna mana alamar subscribe kana ku yi share zuwa ga abokananku. Kuma kada ku manta duk wanda kai share ta dalilin kai shiga ya yi downloading ya amfani da wannan application ɗin ya saurari karatun alkur'ani ko ya amfana da wani ilimi, to ka sani kai ma za ka samu taka lada daga wurin Allah insha Allah.